saki sautin jarumi Suleiman zan fara ga bakin alƙalami ko ba a so sai an cewa malami Suleiman mai buhu makiya ba su san ka ba ko sun san ka Suleiman ai ba za su gane ka ba iya ka rike gaskiya gare ka ce jari ka namijin maza sannan Suleiman ba ka yin kari ka take yan maza ba sharri gare ka sai watan kai burin tiya maza ka gama bango zubin ginin rodi da ba a ingiza ka zara cewa da kan sa'o'inka ba ka taɓar gaza a ango kai shafa a gaida jan zaki angogon wasila mai halin kirki angon sha'awa na ta maza aiki ƙarar geran bana wani Allah shi ne yake ma Haji Suleiman gwanin majan zaki mai raba gardama kowar rabe ka dole zai samu kana da hidima mu al'ummar mu baka zalunci baka da hadama kowa ya zo gare ka zai diwa ka zama korama kai ba ka mu'amala da yan wawa sannan baka biya masu hargowa mai buni gare sa kai sufar rowa Haji Suleiman mai buhun kairi ka rike gaskiya kowa ne dan adam ya masharri baka hayaniya duk wani mai sanya hangi bayan ka yana cikin wuya da ka daidai ya mai buhun kairi maji a lafiya tilo su kowa buga ya kan barka ka rike gaskiya kai ba ka mu'amala da yan wawa ba ka san hayaniya da hargowa ga makiyan ka gefe na ta yin tsiwa Haji Suleiman wai rabon kairi kama zuba ruwa ko an cuce ka ba ka yin nunin ka shiga damuwa yau makiyan naka sun shige jeji sun fara demuwa Haji Suleiman rabana Allah ke maka garkuwa kowa ka kan shi gangara tabbas to ya ci hawa Haji Suleiman akwai halin kirki baka da damuwa baban Yusuf raba ka zalunci baban baby kana da adalci baba gun Shafi'u baka cin hanci ai mota ita ke yawan titi ta shiga gargada shi jirgi in ka gan shi kan saiti bai zace karida ga mai ba al'ummar cikin jeji da bai wa 'yan gida Haji Suleiman ka wuce maneji tilin na jaddada in har kayo kira hakan amsa habi ka har gida alkhairai lamarin ka ya kunsa baka da hasada kai ne jirgi uban gidan mota kowa ya fi ka dole zai huta kuma an ki ka walla an rauta iya zan fara na shaida walladin mu ne gida cikin gida Haji Suleiman buhu kai ne kowa yake bida Haji Suleiman nan mijin zaki mu mun kira kada layin gardi gare na kai hujja ta zan sako gyada shi tsire a ramashin sa shi ne ya ji a barbada Haji Suleiman mai halin kirki zani yau na kira ka jan zaki ga waka na yi maganin aiki suna ya abokanan ka tunjera na ba su gaisuwa Adamu dogo na gwamnatin zaki baka da damuwa Adamu dogo na gwamnatin zaki ka zama dan uwa Salisu zan fara mai halin kirki na da dan uwa Salisu zan fara sannan jan zaki baka kiran ruwa ciyaman mamu da sannan lantarki haske na kainuwa ciyaman mamu da sannan na furta ka zama garkuwa ga Umar Kano a gaida mai kirki baka da damuwa inda har kana cikin gida Umar muna nishaduwa Sani Ahmad ne yake waka baitocin jarumin mana saka Suleiman mai buhu buhun harka